aka ce sallah mai yawan baya koya kasuwan dabbobi ya kasance a jihar Bauchi ga kafan labari daga Bauchi ta shigo wannan babban kasuwa da ake kira kasuwan shanu wanda ke cikin ƙwaryar jihar Bauchi don ji daga sauran 'yan kasuwa game da yanayin da kasuwan ta kasance a nan jihar Bauchi. Farko ga ɗaya daga cikin masu wannan sana'a mai suna Dan Malam, sunan dai da aka fi saninsa da shi kenan. Barka da wannan lokaci. Yawa barka da wannan masu sauraro za su so su ji sunanka. Sunana Alhaji Garba Dahiru Dan Malam daga nan cikin garin Bauchi. Masha. Kafar labari daga Bauchi tana zagawa don jin yanda musamman masu kasuwan dabbobi suka tsinci kansu a bayan wannan sallah. Ya kasuwan ta kasance an dan taba koko akwai wani al'amari na daban? To gaskiya alhamdulillah. Daga farko da mun razana. To amma gaskiyar magana mun gode ma Allah kuma mun gode ma Allah. Rago a dai kasuwan nan akalla an so kaman guda 6,000 ko 7,000 da wani abu. To amma kaga yanayin wajen. Wallahi abin da ya jawo mana kasuwan kuma muka sai da kayan babban abin da muke farin ciki da shi akan gwamnatin jihar Bauchi. Da ta zo ta sai kayan kuɗi hannu. Musamman 'yan kwangila da ake basu su zo kana kai kayan za a ɗauki kuɗin a baka. Wanda rabonmu da irin wannan a wannan kasuwa wallahi tun lokacin Muhammad Abdullahi Abubakar da Isa Guda. A yi dai kasuwa ka kai kaya ka dawo da kuɗinka. Wallahi tallahi wanda gwamna ya ɗaura ya basu amana akan wannan abu. Na rantse da girman da Allah ya wa kansa sai rike masa amana. Musamman wannan mata Hajara Yakubu Wanka. Babu wani dan kwangila da Hajara Yakubu Wanka da bata bashi kuɗin sa ba. Gaskiya wannan mata Allah ya saka mata da alheri. Ko dan tana mata ne take tausayin miji maza wallahi ba mu sani ba. Amma ta ba wa mutane kuɗin su. Kuma duk dan kasuwa in dai dan kasuwa ne damuwansa a duniya ya sayar a bashi kuɗi hannu. Ya sayar a bashi kuɗi hannu. To gaskiya Hajara Yakubu Wanka ta ba da kuɗi hannu. A account ma ake tura mutum. Kana zuwa ka kai aka irga aka masu tantancewa yan kwamiti da su tantance akwai dan ladi sarkin fada mira a wajen yana zaune zai taba rago haka ya caje shi haka su caje shi kwamiti din da aka sa a caje shi a duba kahonsa a duba komai yayi sai a ce shikenan ya riga yayi. To gaskiyar magana wannan mata Allah ya saka mata da dama jinin alheri ce ita ai jini ne na sa Abubakar ta fabalewa shi yasa ai ta gaji arziki. To gaskiyar magana in dan kasuwa yana yin haka babu abin da zai hana dan kasuwa sayo rago ko a cikin damuna ne za a ci gaba da kasuwa. Kuma muna gode wa gwamnati a bangaren ma'aikatan albashi su ma sun zo wannan karo ba a basu bashi ba. Gwamnatin jihar Bauchi ta sayan da ta basu albashi to sun zo sun saya kuɗi hannu to har ga Allah mun gode ma Allah domin dole mu yi godiya ma gwamnati saboda gaba. Yawa yaya ka fahimci makasudi ko dalilin da yasa aka samu wannan sauyi? To abin da yasa aka samu wannan sauyi ba zai wuce ai Hajara Yakubu Wankan ba ita mata da aka daura akai. Amma a baya ai shekara 3 da suka wuce maza ake sawa akan abin. Ai ƴan uwan mu maza ake sa. To ko su ba su da suka mu da ayan da labari ya zo mana sukan ajiye kuɗin ne a banki. In ya juyu mu ƴan kasuwa muna nan mun kakkare. Wasu ya je ya karɓo kuɗin banki, wani ya karɓo kuɗin manomi, wani yayi kaza dai a zo kuma a hana su kuɗin suna juya kuɗin. To ita bata damu da wannan ta kai kuɗi banki wasu ya zama interest suke cewa da turanci ana ta juya kuɗi har ya kai wata 6. Amma ita kanta gwamnatin jihar Bauchi tana fa bada kuɗin. In ta bada kuɗin wasu ne kawai suke aran kuɗin ba ta tare da shawarin gwamnati ba kuma ba ta tare da shawarin mu ba mu ƴan kasuwan. Ko ba haka bane? A baya kenan to amma yanzu da aka sako ita wannan mata akai ita ce ta yi da ta tsara abin sai ta ɗaura mutane akai sai aka haɗa ta da maza a cikin abin irin su dibiti gwamna irin su Aminu Hamayu shi ma yayi kokari baya Najeriya amma gaskiyar magana shi ma yayi kokari da shi da dibiti gwamna da yan kwamiti din musamman na gaya maka ita Hajara Yakubu Wankan ta yi dukkan wani dan kasuwan da mutumin kauye da ya kawo mana nan wajen to zai tafi garin su a cikin daɗi zai je yi nomansa tun daga ruwa ya sauka. Kana cikin waɗanda suka samu wannan kasuwanci daga ita gwamnatin jihar Bauchi? Ina ciki na farko an ba wa maji daɗin tafi da Bauchi ya zo ya saya a nan wajen. An ba ma iyan duguri dukkan wanda aka bashi yakan zo ne ya ce da allocation ɗinsa ga irin kayan da yake so. Ni ma ina ciki. Kuma an ɗauki kuɗi na an bani Hajara Yakubu Wanka ta ɗauki kuɗi ta bani. Duk da cewa 'yan kwamiti ɗinta su ba mu da baba maji
su ma sun zo da kansu suke duba ragon su ce wannan yayi wannan bai yi ba. To kaga amana kenan. Shi kayan ibada ana son shi wanda yadda musuluncin nan ya faɗa haka ake so, amma mutum a rike kuɗin sa wata 6 wata 7 ana korafi mai girma gwamna bai sani ba. To wannan karo an sa mata da yan kwamiti gaskiya masu hazaka, domin Allah duk wani wanda kaje ya ce maka wai yana bin kuɗi to sai dai dan kwangilan ne ya rike masa kuɗi. A baya ka ambaci cewa ma'aikata sun shigo cikin wannan kasuwa, ya kaga kuma al'umman gari su ma sun saya wallahi, kuma su ma kuɗi hannu. Yau akwai kuma wanda a gidajensu ne suka dan daddaura kayan su suka daddaura kayan saboda su gabatar da ibadan su, amma ma'aikatan gwamnati sun zo wanda ma ba sun jima ma ba su zo suka sayi rago, domin wancan karo ya sayi ragon 80,000 amma yanzu har na 250 ma'aikaci ya saya, wani ma sukan hada ma su saya. Ya kake ganin batun tsada? An ce kaman dabbobin sun tsawwala ko kun tsawwala da yawa. A tsada ba daga Najeriya ya taso ba, duk Afirka ce tsadan dabba. Akwai kasan da ma sun ce saniyansu da ragonsu ba za a fita musu da shi ba saboda 'yan kasan su samu sauki, kamar Nijar. Yanzu kowane rago, yanzu wannan rago in a Nijar ne to abinda za a faɗi a kansa naira 160 a sefa, jika 50 za a faɗi in kai kwambatin ɗinsa da Najeriya money sai an faɗi, saboda su 'yan kasan gwamnati akwai tsarin da ta fitar musu na cewa a can ba da a fita da shi Algeria ba da a fita da shi wani ƙasa ba. A Morocco kuma shi ma sarkin ya fito ya ce ya sauƙaƙe musu kar ma su yi lahiya saboda ƙarancin abin da aka sa. Tsadan dabba Afirka ne gaba ɗaya, ba wai Najeriya bane kadai. In mutane suna bibiyan labarai da su kai, ba wai a Najeriya kadai ba. Ya zaka kwatanta wannan kasuwa da sauran kasuwanni wajen samun sauki da aminci na kasuwanci? Ito mu gaskiya akwai sauki, shi yasa duk wanda ya zo in dai ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ne, irin kasuwan Central Market ko Wunti, in dai saya nan suke zuwa, saboda nan ne step komai, nan ne ake in ragon ka ya bata ko kuma aka maka wani abu za a zo a kai ka ofishi na musamman a maka tambayoyi in naka ne a baka. Kuma akwai jami'ai da kasuwan ta dauka cewa yanda ake bi cikin gari ake kula da harkar dabbobin wanda ba za a samu matsala. Shi yasa kaga aka yi tsari mana din aka yi komai, kuma ga kuɗi an samu. Mutane yanzu za su je, mutanen mu wanda suka kawo mana kaya daga karkara mun ba su kuɗin su, mu ma mun ɗauki riba mu. Dama mu duk 'yan kaljanga ne, 'yan core ne mu. To saboda haka gaskiyar magana muna godewa 'yan kasuwa, muna godewa ma'aikatan gwamnati, muna godewa ma'aikata a gwamnatin jihar Bauchi da kuma ma kowaye a kasuwanci, kuma muna godewa wayannan 'yan kwamiti, musamman ita Hajara Yakubu Wanka. Gaskiya Allah ya saka mata da alheri. A mafi yawancin shekaru akan samu katsewan kasuwa, watakila daga gobe sallah jajiberi kenan ko ranar sallah. Shin ya kasuwan ya kasance a yau bayan sallah? Ito ana ta shigowa, wanda bai karan ba ana ta saya, wanda bai kare ba daga nan zuwa yamma tunda kwana 3 ne ragunan wanda suka rage, wanda gwamnatin jihar Bauchi ta gabe mata ba ta bar su. To 'yan kasuwa wanda kuɗin su ya dan mammakale a baya su ma suna zuwa suna ta saya. Sannan ma barin wannan ragon shi kansa alheri ne. Akwai mai suna, akwai mai sadaka bayan sallah, akwai wanda zai yi wani uzurinsa da shi, to irin su ne kuma muke bar musu su ma, kada wajen ya zauna babu wani abin da ake gudanarwa. Shi yasa aka yi barin rago wani lokacin ma, saboda a ci gaba da a zo dai kar a ce wai tiken ka babu rago, tunda ita ce sana'ar ka gada, dole a ce kai. Kuma gaskiya da ana neman shawaran gwamnatin tarayya cewa da gwamnatin tarayya tana neman shawarin gwamna, to da gwamna za mu taru mu je mu ce ita Hajara Yakubu Wanka a bata minista, saboda ta san mutuncin sana'a, ta san mutuncin sana'a. Mu gaskiya alhamdulillah, Allah ya saka mata da alkhairi. Insha Allah. Muna godiya sosai. Masu sauraro kuna iya kallon yanda dai kasuwan shanu ga tike muna iya kallo da kafin sallar nan za a ce ciki suke da dabbobi a wannan waje, kuma ga dukkan alama za ku iya hango yanzu dabbobin ɗaya biyu ne a ƙasa, sai zallan turki. Ma iya cewa alhamdulillah, amma tare da haka watakila wasu saboda jarabawar rayuwa ba duka akan taru a shiga cikin wannan arzikin ba. Wasu sai ka ji a gidajensu za ka samu ma ba su iya samu irin wannan alkhairi na layya ba. Muna roƙon Allah ya ci gaba da dafa musamman wa wannan jihar tamu ta Bauchi da kuma ƙasa baki ɗaya. Waɗanda suka samu daman yi, Allah ya ba su ikon tausaya wanda ba su yi ba, waɗanda ba su yi ba ma kuma muna roƙon Allah a cikin wayannan kwanaki 3 ya ba su daman yi.
mun gode. Wannan lokaci ga mu a wani sashi kuma na daban yanda shi ma bangare ne daga cikin wannan kasuwa na da aka fi sani da kasuwan shanu a nan fadin jihar Bauchi, kuma ana iya kallon masu saidawa da masu saye ana dan ci gaba da dan tattaunawa ga waɗanda aka ce za a iya cewa suka makara. Na hangi wasu bayan Allah can daga nesa su ma ana ta fafata cinikin tun daga 100 ina jin ana kiran 250 230, amma dai gashi ga alama ana ta fafata wannan ciniki, kuma ga duka alama tunda ana wasa da dariya kasuwan za ta kaya insha Allah. Muna fatan gashi nan daga nan kuma muna iya kallon wasu ne wanda tuni an riga ma an saya, yara suna dan ja musu, za a fita musu da nasu a dabban dan kai shi a kuma yi lahiya da shi. Za mu ji daga sauran 'yan kasuwa koya nasu harkan ya kasance a wannan shekara. Da shi ma na samu wanda yake ɗaya daga cikin 'yan wannan kasuwa na kasuwan shanu, za mu ji daga gare shi. Barka da barka da wannan lokaci. Yawa, lafiya, an tashi lafiya. Alhamdulillah. Farko za mu so mu ji sunanka. Sunana Garba Muhammad Isa, kasuwan shanu a BB Square, Bauchi. Malam Garba, muna so mu ji daga gare ku, shin ya kasuwa ta kasance a shekaran bana musamman na dabbobi a wajen ku? Alhamdulillah, mun gode Allah, kasuwa da yayi jiro, amma daga baya wallahi da aka fara sayayya aka shigo cikin al'amarin na manyan masu hannu da shuni haka, kamar masu makamai haka, to sai kuma abin ya ware. Ba na iya mantawa daga ciki akwai irin Hajara Yakubu kan nan, gaskiya alhamdulillah sun sai kaya a wajen mu kuma sun bayar kuɗi hannu ba wani matsala, to kaga alhamdulillah. Dama irin abin da ake so kenan, amma a zo a sai kayan mutane a ja lokaci, dan kasuwa kuma da ya dan karɓo kuɗin masu gidansa da ya dan juya, a ce ba a samu an miyar ba, kaga ba kanta. Amma in aka saya aka ba da kuɗin nan, to an taimake shi kuma an taimaki jiha. Kamar game da baya ga bangaren gwamnati da ka yaba musu, shin ya labarin ma'aikata sun dan samu shigowa zuwa gare ku? To alhamdulillah, wasu dai sun samu shigowa haka ɗaiɗaiku, wasu kuma ba samu. Akwai wanda kuma dama suna da dabara, sukan saya da wuri su biya kuɗin kiwo, mu ajiye musu haka, suna dan kawo kuɗin su daidai har su biya. Wani ya kawo rabi ya zo ya sake kawowa har ya karasa. Wasu kuma masu jiran cewa wai sai lokacin ya zo shine sukan dan samu matsala. Amma dai mutum zai ringa tanadi, to ya saba da wani, to ga kaza ga kaza, to da haka muka tara musu anan, kaga jiya suka zo suka yi ta dauka kawai a musu. Ga su kuma mutanen gari, ya kuka ga? To mutanen gari dai sun zo, amma ba kamar na shekarun baya ba, suna zuwa ɗaiɗai ku haka, ba kuɗin haka, sai dai wasu ma zo su haɗu su biyu su sayi wani abu, amma ba kuɗi a kuɗaɗen hannayensu sosai. Insha Allah. A iya cewa a ƙashin kanka ka gamsu da kasuwanci, ma'ana cinikin da ka samu fiye da bara kenan? Alhamdulillah, gaskiya, saboda gaskiya an bibbiya kuɗaɗe, shi yasa wannan kuɗaɗe da aka bibbiya a hannu gaskiya ya sa mun ji daɗi fiye da bara gaskiya. Ina godiya sosai. Allah mai mita. A wannan lokaci. A wannan gefe ma na haɗu da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da yake wannan kasuwa na shanu, wanda kuma yake gefen kasuwan da ake sai da raguna. Barka da wannan lokaci. Mai sauraro zai so ya ji sunanka. Sunana Zakariya Mato. Masha Allah. Malam Zakariya, kafa labari daga Bauchi tana so ta ji daga 'yan kasuwa. Shin ya kasuwan dabbobi ya kasance a wannan shekara? Na'am, to alhamdulillah, cikin godiya mu Allah, kaman kowace shekara mun sani cewa al'umma sukan iya kokarin su, musamman al'umman cikin garin wannan gari na Bauchi, wajen gudanar da harkokin sayan kayan ibada da abin da ya shafi kuma gabatar da yin lahiya din kamar yadda kowa ya sani. Sannan bayan wannan kuma akwai waɗanda suka cancanci godiya, don saboda a yanzu a kasuwa da ake ciki, duk kasuwan da aka ce maka gwamnati ko makamancin haka bata motsa ta shiga din ba, kasuwan akwai wani abu na rauni a cikinsa. To ta wannan bangare ma ta wajen gwamnati tabbas da jami'anta da waɗanda suke ta wakilta akan sayan waɗannan dabbobi, tabbas alhamdulillah mun yi da muna ji a wani waje ake yi,
to amma kusan shekarun da aka yi ana dan wayannan da canje-canje da aka yi na wajen sayan kayan, to mun gane cewa fa yanzu ana yi da 'yan kasuwa kuma da mu, don saboda duk abin da ake yi din mun fi son, kowa ya fi son a yi da shi. To alhamdulillah wayannan jami'an da shi wa gwamna ya saka cikin kwamitin masu sayan waɗannan kayan, kusan mu za mu ce sun yi abin da ya dace akan abin da ake yi a baya can. To alhamdulillah tabbas sun yi da mu 'yan kasuwa, mun dan ji daɗin abubuwan da suka yi, muna kuma godiya akan abin da ya faru. Na'am. Ya kake kallon kuma musamman ga al'umman gari sun dan samu shigowa, kaga wani alama walwala daga gare su? Wallahi al'umman cikin gari gaskiya tsakani da Allah suna iya kokarin su wajen gabatar da waɗannan ibada, duk da kasancewan abubuwan da aka samu na tashin farashi, kasancewan rufe boda da aka yi, kayan ba su samu sun shigo ba, to amma dai gaskiya sun iya kokarin su kamar da suke duk shekara. Gaskiya tsakani da Allah halin da ake ciki na matsin tattalin arziki, to gaskiya mutanen cikin garin Bauchi babu abin da zamu iya gaya musu mu a bangaren mu na masu sai da dabbobi, musamman a wannan kasuwa na bayan kasuwar shanu, sai mu ce muna godiya kuma Allah ya sa Allah ya karbi ibada. Tabbas mutane suna iya kokarin su wajen gabatar da wannan ibada. Alhakashin kanka ya zaka kwatanta kasuwancinka a bara da bana? To alhamdulillah gaskiya tsakani da Allah kowane lokaci muna cikin godiya ma Allah. Da bara da bana, kusan bara alhamdulillah wannan ya shige, bana kan kusan mu iya ce ya dan fi mana bara din a ta bangaren abinda su mutane suke gabatarwa, nan saboda bara akwai damuwoyin da suka shafi maganan abinci, matsi na abinci da sauransu, kuma alhamdulillah Allah ya kawo mana sassauci abincin, wanda bai yi ba bara yayi lahiyan, kuma ana kan yi ma yanzu haka kaga kusan kayan da alhamdulillah ba ma kusa ba, kusan kaya ma da ya kare alhamdulillah mu ta bangaren mu, sai godiya ma Allah, abinda ba a rasa wannan kuma da ma abu ne wanda ya shafi, ko da mun sai da ragon nan kuma ragon nan zamu je mu nemo mu kawo mu zo mu zuba a wajen mu. Muna godiya sosai. Masha Allah.